الله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yanzu cikin daren nan kasar Isra'ila ta dinkari kasar Yaman ƙasa da minti 30 ta kai mata hare-hare sama da wurare 20 kuma cikin ikon Allah da gudunmuwansa kasar Yemen ta samu ta iya kaɓo jirgin Isra'ila guda ɗaya wanda za ku ga shi ne muka yi muku cycling ɗin shi inda suka samu nasarar kaɓo wannan jirgi kuma daga bisani suka fara mai da martani ramuwar gayya zuwa ƙasar Isra'ila kuma alhamdulillahi su ma sun samu nasara sun fara fatattaka ƙasar Isra'ila. A halin yanzu an rufe airport ɗin ƙasar Isra'ila sakamakon waɗansu manya-manyan hari da suka kai a tashoshin jiragensu. Kuma wannan shi ne abin da Hausawa sukan ce in baki ya san abin da zai faɗa bai san abin da za a maida mashi amsa ba. Idan shirinka ka sani to baka san shirin wani ba. Da can an damu al'umma da cika baki cewa ƙasar Isra'ila tana da jiragen da ba a iya kaɓowa, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza. To gashi ƙasar Yemen ta kaɓo jirgin Isra'ila guda ɗaya. Duk da ana tunanin gwanancewansu wajen ƙirƙiran jirage na kai hari. Amma gashi ƙasar Yemen ta kaɓo, wannan falala ce da rahama daga Ubangiji. Sannan ƙasar Yemen ta kai martani da ana ta bututiyan da airspace ɗin ƙasar Isra'ila ta fita kowace ƙasa a duniya. To gashi yau an ruguza. Kuma kaɗan daga cikin sharrin waɗannan mutane da muke ta bayani ba sa tsoron yaƙi, hasali ma son yaƙi suke yi saboda tsabar fitinannu ne su jarababbu wanda Allah ya jarabci al'umman wannan duniya da su. Shi yasa duk inda za ka ga an fara yaƙi za ka su suka fara attacking. Yanzu ƙasar Yemen tana attacking ne, tana ramuwar gayya bayan ta an riga an mata ɓanna, an mata ta'adi. Wanda ba su ne suka fara kai musu hari suka kai musu farmaki ba, su ne suka fara kai musu hari da farmaki. Kuma ku tsaya ku gani ƙasar Yemen na fatattaka su. Yanzu nan za ku ji sun ɗaga hannu cewa zo a zauna a teburin sulhu a yarjejeniya. Su a tunaninsu yanzu za su rinka taɓa mutane, ƙasashen duniya ne ana kallon su ana zira musu ido. Kuma wannan lokacin ya riga ya wuce. Duk wanda suka taɓa to za su ji shi. Kamar ƙarin kunama ne wanda ya ce duk wanda ya taɓa shi sai ya ji. To su ma duk wanda suka taɓo daga yanzu wannan shi ke nuna maka cewa alamun rugujewansu ya zo. A daidai lokaci ɗaya sun fara faɗa da Iran ba su gama ba. A daidai lokaci guda sun ƙirƙiro faɗa da Yemen ba su gama ba. An fara kenan. A daidai lokaci guda su ne faɗa a Afghanistan, su ne faɗa a Gaza, ko ina su kaɗai ne jarababbu fitinannu wanda suke so su jarabdi al'umman duniya. Kuma majoratin faɗan da za ka ji suna yi, ka jira ka ga abin da Amerika za ta yi da abin da za ta faɗa. Da yake munafukai ne bakinsu ɗaya, kusan ma ita ke goya mata baya da ba ta dukiya na wanda ake waɗannan yaƙoƙan da su. Don duk inda ka ga ana irin waɗannan yaƙin, to ka tabbatar akwai wani fa'ida da za su samu musamman ko Amerika ko su, saboda duk abin da za su yi tare suke yi. Ba ƙananan munafukai ba ne waɗanda suke zama suna amfani da tunanin al'umma su karkata nan wurin su je su dinga gana mu bayan Allah azaba. Zub da jini ba wani abin ku zo ku gani ba ne a wurinsu. Kusan yana ɗaya daga cikin abin da suke tutiya da shi kuma suke cin galaba. Ba sa so a zauna lafiya. Don aka zauna lafiya ba za su yi cinikin makamansu da suke ƙerawa ba, sannan ba za su saci abin da suke so su sata a cikin ƙasa ba. To sai su rinka amfani da yaƙe-yaƙe kawai su haɗa ɓanna a doron ƙasa. Duk yanda za a yi ku ji daɗin duniya, wallahi mutanen nan ba za su bari ba. Ba yanda za a yi ku ji daɗin rayuwa da waɗannan Yahudawan suna raye. Muna addu'a, muna fatan Allah ya karya su, Allah ya sa wannan shine ya zama sanadiyyar rugujewansu. Ko Iran shi ya sa muka faɗa cewa da suka ce a zo a zauna teburin sulhu, kada ka taɓa tunanin wai idan Donald Trump ya yi faɗa magana
ba tare yake da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ba. Haɗa baki suke yi, kawai komai za ka ga sun yi kawai duk makabeli ne. Ko idan Isra'ila na faɗa da kai, Amerika ta fito ta shigo mata, ko kuma ta zo ta rinka waɗansu maganganu wanda still waɗannan maganganun za su yi supporting ƙasan Isra'ila ne. Amma ba sa tafiya wani against. Ko da ka ji Donald Trump ya zo ya zagi Netanyahu, to wallahi ƙarya ne. Kawai wani amfani suke kawai su ba da ƙafa saboda kan mutane su ɗauka cewa suna yi da yawu ɗaya ne ko kuma suna tafiya tare. Shi ya sa hatta a cikin Amerikawan za ka ji waɗansu farfesoshi suna fitowa suna faɗin maganganu cewa Amerikan ita kanta tana gab da tarwatsewa. Ba don komai ba saboda fitintunu na cikin gida da ya kunno mata kai. Waɗansu suna supporting abin da shugaban ƙasan yake yi, wasu ba sa supporting. A daidai lokaci guda kuma duk wani policy da zai ciyar da American gaba, da Donald Trump ya yi alkawarin cewa American first, duk abin da za a iya janye tallafin da ƙasan Amerika take ba waɗansu ƙasashe wanda suka gajiya, wanda kai tsaye ba za mu ce tallafi ba, don abin da suke kwasa ya fi abin da suke kawo na tallafi. Kawai suna haddasa yaƙi ne a wurare saboda zo su ɗiba wani ma'adani ko su ɗiba waɗansu ma'adani da Allah ya jibge a cikin ƙasa wanda suke ɗauka suna zuwa suna amfani da shi a ƙasashensu. Muna fatan Allah ya mana gudunmuwa, ya mana jagoranci, ya ci gaba da kunyata waɗannan maƙiyan Allah, maƙiya addinan Allah, waɗanda suke neman duk wani ƙasashen musulmai sai sun haddasa yaƙi. Yanzu sun gama da yasu sun ga sun samu ƙarfi, to yanzu kuma za su juyo su fuskanci al'umma musulmi wanda su ne kaɗai barazana a wurinsu. In dai kana musulunci to kai barazana ne a wurinsu saboda kana da wani ƙarfi na musamman wanda ba kowa ke da shi ba. Kuma cikin yardan Ubangiji duk inda suka taɓa suna ɗanɗana kuɗansu ba don komai ba saboda yardan Allah da kuma kariya da yake ba bayan Allah akan waɗannan Yahudawa. Muna fatan Allah ya taimake mu, ya zaunar da mu lafiya, ya ba ƙasar Yemen sa'a akan waɗannan tsinannun. Muna roƙonka ya Allah ka sassaita harbinsu, ka ba su nasara, su rama sama da abin da aka yi musu. Ya Allah ka ɗanɗana ma Isra'ila kuɗanta, ya Allah ka kunyata ta idon duniya, ya Allah karka ba ta abin da take so na zaluntan al'umma da zub da jini a ƙasashen musulmai. Ya Allah ka ba musulunci da musulmai nasara da sa'a a duk inda suke. Ya Allah ka kaskantar da kafirai da kafirci da yahudanci a doron ƙasar nan. Ya Allah ka kunyata su a idon duniya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.